Action. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai ce Zpreety da kuka sani da lakani naki. So muna ta tunanin ya za a yi mu dan ƙayatar da mutane su dan ji daɗi game da wannan independence. Sai muka dan kawo wani karamin tunani da mu zo gidan ya hotel mana nan cikin garin Sokoto kowa ya ce za ta fashe to kar ku sake ta fashe muku cikin gida ku zo mu fashe tare mu yayyaga ta mu nuna mutane cewa Nigeria is a strong nation mu nuna mutane wannan da an kai I pledge to Nigeria my country to be faithful loyal and honest to serve my so help me God to so help me God ya kun gane za mu shiga ruwa mu yi swimming za mu ci abinci chop chop za mu yi rawa za mu yayyaga akwai yan rawa akwai yan VIP 2000 regular 1K da mi za ku irin best